Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Matar G-Fresh ta bayyana cewa ta yi da ta sanin auren shi. Idan ba ku manta ba, a satin nan an hango G-Fresh da tsohuwar matarsa Sayyada Sadiya Haruna, inda aka hango shi da Sadiya a wani shagon sayar da kayan turare, mayamayai da abayoyi da dai sauransu. A wannan lokacin ne bayan an hango G-Fresh da Sadiya Haruna suna wasa a tsakaninsu, sai aka hangi G-Fresh ya buɗe jakarsa yana ƙoƙarin ciro kuɗi a cikin jakarsa, kuɗi dala kamar yadda ya bayyana. Yana ƙoƙarin yi wa tsohuwar matarsa Sayyada Sadiya Haruna liki. Bayan nan sai aka hango G-Fresh da Sadiya Haruna sun je gurin hutu wajen shan ice cream. Hakan ta sa Maryam Nicki Minaj, matar G-Fresh, ran ta ɓaci har ta yi wani rubutu tana cewa sai yanzu ta yi da na sanin auren ɗan bariki wanda ta kira shi da wawa, wanda ta ce bai san ciwon kansa ba kuma jahili. Ta ƙara da cewa Allah ka zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi. Ta yi haƙuri amma yanzu kuma haƙurinta ya ƙare. Wannan shine wallafar da Maryam Nicki Minaj ta yi bayan samun matsala da ta yi da G-Fresh, wanda ta hango hotonsa da Sayyada Sadiya Haruna suna shan ice cream. Haka kuma a wani bidiyo aka hango ta ƙara wallafa cewa Allah Ubangiji ya kawo mata sauƙi a cikin wannan rayuwa tata, inda ta bayyana cewa Allah ga baiwarka nan, an zalunce ta kuma Allah kai mata sakayyar cikin gaggawa. Wannan shine rubutun da Maryam Nicki Minaj ta wallafa a shafinta na TikTok a wani bidiyo da ta ɗora tana rawa. Ana can ana gulmoto, muna nan muna hutawa. Ana can ana gulmoto, muna nan muna hutawa. Ana can ana gulmoto, muna nan muna hutawa. Alamin G-Fresh material. Kai jiki da kashi, kai. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.